Na nauyar ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Me kika ce? Ban ce komai ba. Kina nufin kin amince kenan? Ya tambayar haɗe da lalubo ƙwayar idanunta wadda tun da ta iso take ɓoye masa ita. Girgiza kai ta da sauri tare da faɗin a'a ba haka nake nufi ba. Kenan baki amince ba? Oh my God! Kamar za ta yi kuka haka ta yi maganar. Ya yi saurin harɗe hannayensa a jikinsa tare da langabar da kansa gefe guda. Ta yi saurin janye idanunta a hankali haɗe da yin siririn murmushi. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ku ba ku gajiya ne? Wallahi zaman gidana ya fi zaman gidan nan naku daɗi. Daga ni sai Amadu babu mai taɓa min ƙofa. Ku dai ba za ku kwanta kabari lafiya ba. Me yasa ba za mu kwanta ba? Bilkisu ta tambayar bayan ta zauna a kan kujera. Saboda a duniya ma ba kwa zama guri ɗaya. Gyara zamanta ta yi haɗe da tambaya. Kenan yawan mutum a duniya haka ne yawan tashinsa a kabari? Ajiya kaka ta yunkura da ƙyar ta tashi zaune haɗe da kallon Bilkisu. Dama biki sani ba, riƙe da haɓa ta yi tambayar alamun mamaki. Ina zan sani hajiyarmu, lallai zuwa makarantarki ya zama na banza uwa. To idan har mutum bai natsa a guri ɗaya a duniya ba, haka a lahira lawakiri zai ta tashinsa da duka. Kiran wayar Bilkisu da aka yi ne ya katse hajiya kaka. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka. Yanda muka fara lafiya, Allah ka samu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 40. Bilkisu bin lambar ta da kallo, sai da ta gama ƙarewa lambar kallo har wayar ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Daga can ɓangaren, muryarsa ta cikakken namiji ta yi mata sallama. Ta amsa a hankali tana kallon hajiya kaka, wadda ta saki baki tana kallonta. Ba sunana Bilkisu ba, kuma ba daga Kabama nake kiranka ba. Ta katse musu shirin da ya ratsa tsakani. Hajiya kaka ta riƙe baki tare da faɗin ka ji wata ƙarya. To daga lahira kike kiransa? Dan Allah ku rage ƙarya ko kwanta a kabarin ku lafiya. Shi kuwa daga can an kulke wani ƙasaitaccen murmushi sannan ya ce, sai yau zaki kira ni? Dama da baki kira ni yau ba da gaske da gobe gidanku zan zo. Kwana nawa? Shine sai yau Bilkisu? Sai yau fa aka bani saƙon. Kamar tana gabansa, zaro idanu da alamun mamaki. Da gaske? Ita ɗin ma kamar tana gabansa, kai ta ɗaga alamar A. Yayan nan naku akwai tsare gida, ni kaina sai da ya min kwarjini, sannan kuma ya faɗa min dukkanin sharuɗansa a kanki. Na kuma amsa, insha Allahu zan kiyaye. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Ya ce yayin nan naku, ni sai in rika ganin kamar na san shi ma, amma na manta a inda na san shi. Dan tuna min mana. Dan murmushi kaɗan Bilkisu ta yi kafin ta ce kila a teaching hospital shi ka ko? Dan jim kaɗan ya yi kafin ya ce exactly. Ina ganin a ɓangaren masu ciwon zuciya ko? Ta bar shi amsa. Ina son ganin ki gobe, zan samu hakan kuwa? Shiru tai tana kallon hajiya kaka da ke zaune a wurin tana gyangyaɗi. Tamkar a wurinta za ta sami amsa. Please Bilkisu, don Allah karki ce a'a, na sha wahala fa. Allah ya kai mu goben. Ya soke wata nauyar ajiyar zuciya, kafin daga bisani ya ce mata na gode. Ba sai ka yi godiya ba. Murmushi mai sauti ya yi, kafin ya ce mata shikenan, ki kula min da kanki. Ba tare da ta ba shi amsa ba ta yanke kiran tana kallon hajiya kaka. Hajiya bacci kike yi ne? Ina jin ki sarai. Kin ga uwa? Ta yi maganar da alamun gargaɗi. Wallahi karki biye wa sauran 'yan uwanki kamar su Hafsa, da sai da suka zama ɗirka sannan suka yi aure. Idan kina so ki kwanta a kabarinki lafiya, to ki aurenki da wuri ki huta ki zauna a ɗakinki, kamar yadda na yi. Hajiya kaka tana dare maganar ta ɗora da kin ganni nan? Ko yaji ban taɓa yi ba. Bilkisu ta yi sauran ƙarasa mata maganar. Wallahi ko yaji ban taɓa yi ba, da gaske nake yi miki. To shikenan Hajiya kaka, zan yi aure na kwanan nan ne zama na a ɗakina, ba zan yi yaji ba, kin ga shi kenan asirin ki a rufe. Kai waye ɗan bazaura da jaka, amma kin ga wannan gantalin da kike yi ko da yaushe da jaka aka faɗa kamar tsohuwar 'yar kwangila, ba zai taɓa yi miki kyau ba. Dariya ta game da miƙewa tsaye saboda kiran Saif da ya shigo wayar tata. Ta miƙe ta fita tare da faɗin makwana lafiya Hajiya. Kimanin ƙarfe 5 na yamma, Ankulke zaune a falon Hajiya suna gaisawa kamar dama sun san juna. Ankulke irin mutanen nan ne masu saurin sabo, masu fara'a kuma da faran da mutane. Yanda kawai suke fira da Hajiya kaka kaɗai, ya isa tabbatar maka da hakan.
Yarinyar nan ba son karatun nan take yi ba, uwarta ce kawai ke son karatun da kuma ƙannan ubanta, amma zan lallaba maka su, a cire ta daga makarantar a yi mata aurenta, tunda ni ce uwarsu. Dariya ya mai sauti tare da faɗin nagode kuwa Hajiya, aini ina so in kwanta kabari na lafiya, ba zan so a yi ta tashi na ba saboda uwa. Makaranta ana ta yi taƙi ƙarewa, gashi nan har makarantar nan ta sanya ta baƙi, da fara ce sosai, ta fi haka fari yadda ka ganta. Shigowar Bilkisu ɗauke da tire ne ya dakatar da shi daga dariyar da yake yi. Hajiya ko miƙewa ta fice zuwa waje ta bar musu ɗakin. Gyara zaman shi akan kujera haɗe da mayar da hankalinsa akan Bilkisu, wacce ta yi ƙasa da kanta haɗe da murza siririn zoben da yake ɗan yatsanta. Da gaske ba kya son karatu? Ta yi saurin ɗago da kanta suka haɗa idanu cikin ƙanƙanin lokaci kuma ta yi saurin janye idanun nata. Ba kya so Bilkisu? Ina so, ta ba shi amsa a hankali. Hajiya ta ce ba kya so. Murmushi ta yi sannan ta ce ita ce dai ba ta so ba ni ba. Murmushin shi ma ya kafin ya ce mata Bilkisu ba da wasa na zo wajen ki ba. Ina son ki ne da gaske kuma da aure. Idan kin amince da haka to shine abu mafi farin ciki a yanzu a wurina. Shine kuma abu mafi daɗi a gare ni. Ganin cewa ba ta da niyyar yin magana ya ce mata, ko kin yi ma wani alkawarin hakan ne? Sauke ajiyar zuciya ta yi a hankali a lokacin da take tuno Jebi. Kada sai ta gama sakankancewa da Kabir kuma Jebi ya zo. Ba za ta taɓa iya auren wani ba matuƙar akwai Jebi. Koma dai menene tana tunanin a kowane irin yanayi kuma a kowane irin hali. Jebi yana tare da ita. Kuma ko menene ya hana shi zuwa wajenta ko ya hana shi ya neme ta koda a waya, to ta tabbatar da cewa babban abu ne kuma dole ne ta yi masa uzuri. Me kike tunani ne? Ya dawo da ita cikin hankalinta ta hanyar tambayar. Ba komai, zan iya cewa ban yarda ba. Murmushi ta sannan ta ce masa, gani ne ina yin karatu ne. Ba tare za ki gama da Seb ba? Tare ne, ta ba shi amsa. Ya nisa kaɗan sannan ya ce mata, ni ina ganin a wajena babu damuwa, wannan ba matsala ba ne. Zan iya jira kuma zan iya turo da kayan gaisuwa ya zuwa gidanku. Sannan na ci gaba da jiranki har na tsawon watannin. Zan yi haƙurin jiranki har na tsawon watannin da suka rage. Kana sauri ne? Ta yi masa tambayar. Dariya ya yi mai sauti. A lokacin kuma ya ɗauki ruwan da ta kawo masa a cikin kofin tangaran. Ya zuba a cikin bakinsa tare da haɗiyewa. Ya ajiye kofin tare da kallon ta ce mata, kina ganin laifina ne? Wawan namiji kuma soko shine kaɗai zai samu dama a kanki, sau ɗaya ya bari ta kuɓuce masa. Ni ba soko bane Bilkisu, don haka ba zan taɓa wasa da wannan damar ba. Me kenan? Bilkisu ta tambaye shi tare da kallonsa. Idan har kin amince da ni zan gabatar da kaina a wajen magabatanki. Idan sun aminta da ni, to zan aiko da kuɗin aurena. Sannan in koma gefe in ci gaba da jiranki har zuwa lokacin da zaki ƙarasa karatunki. Wannan kawai shine kwanciyar hankalina. Na samu sanke yanzu idanuwa su bar waige daga kanki zarrafin san. Na nauyar ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Me kika ce? Ban ce komai ba. Kina nufin kin amince kenan? Ya tambayar haɗe da lalubo ƙwayar idanunta wadda tun da ta iso take ɓoye masa ita. Girgiza kai ta da sauri tare da faɗin a'a ba haka nake nufi ba. Kenan baki amince ba? Oh my God, kamar za ta yi kuka haka ta yi maganar. Ya yi saurin harɗe hannayensa a jikinsa tare da langabar da kansa gefe guda. Ta yi saurin janye idanunta a hankali, haɗe da yin siririn murmushi. Duk yadda zan faɗa miki yadda nake ji, ba lalle ne ki yarda ba kuma ba lalle ne ki fahimta ba. Amma ki min uzuri saboda ni ɗin sabon shiga ne. A tare suka yi murmushi baki ɗayansu. Ki je ki faɗa mama, ina so zan shiga in gaishe ta. Miƙewa ta domin ta je ta sanar da mama buƙatar shi. Ba jimawa ya a gurin mama ba, sannan ya fito ya yi wa Hajiya kaka ihsani. Ya kuma ajiye Bilkisu manyan ledoji guda biyu, sannan ya fita ya tafi. Tunda Ankulke ya fita ya tafi, Hajiya kaka take lallaɓa Bilkisu akan ta daure ta yi aurenta, don kada ta hana mahaifinta kwanciyar kabari. Don bige bakin tsanya da kuma tarbiyya, Bilkisu sai ta ce mata to. Ita kuwa Hajiya kaka, gaba ɗaya a nata tunanin ta ɗauka cewa Bilkisu da gaske take yi. Domin har tana cewa gobe idan Baba Hamza ya zo gaishe ta, za ta sanar masa a cire Bilkisu daga makaranta a yi mata aurenta. Ranar Monday da safe, Hajiya kaka ce rike da tsintsiyar laushi bayan ta gama share tiles ɗin. Ta saki baki tana kallon Bilkisu, Natu da Bilal da kuma Aliyu, waɗanda dukkaninsu suka fito daga cikin falon mama cikin shiri. Duk da cewa a wannan lokaci 8 bata ƙarasa ba, lokaci bai gama yi ba. Uwa, ina za ku je da safe? Da ya tambayar daidai lokacin da suka ƙaraso ƙofar ɗakinta, makaranta. Bilal ya bata amsa. Ta jefa Bilal harara tare da faɗin kai na tambaya kazallahu. Bilkisu ta dariya a hankali sannan ta ce mata, kin san yau zan fara zuwa TP. Me ya hakan? Ta yi tambaya. Koyon koyarwa.
Natu ta bata amsa tana kallanta. To ‘yan ranɗi, wai ku na tambaya, ku barta ta bani amsa da bakinta mana. Hajiyarmu, zan fara koyar da yara ‘yan makaranta ne, in ji Bilkisu ta faɗa tana kallanta. La ilaha illallahu, ke uwa, yanzu duk maganar da ne miki je baki ji ba, wato ba maganar aure a gabanki, koyarwa ma za ki fara? Juyawa Bilkisu ta da sauri sashen da Aliyu yake, har yanzu yana tsaye ya goya hannayensa a baya, yana kallon su. Yanzu ke jiya nake faɗa miki ki aurenki, kika kuma ce min kin yarda, amma yanzu dan munafurci za ki fara koyarwa ko? Ba kya so ta riƙa siyo miki shawarma ne idan ta fara ɗaukan albashi? Cewar Bilal ya faɗa yana kallon ta haɗa da dariya. In dan shawarma ne yanzu ma a tara mutane uwa ta yi aurenta. Ni dai duk wanda ya hana ɗana kwanciyar kabari ban yafe ba wallahi. Daga haka Hajiya kaka ta tura ƙofar ta shige ɗaki tana ci gaba da mita. Wannan shegiyar shawarma da har gara gurasa ma da ita, ai Allah ya isa kuɗin yaron nan kawai. Bilkisu da Bilal da kuma Natu dariya kawai suke yi. A waje suka cimma Aliyu tsaye a gaban motarsa yana amsa kira. Bilal ya goya Natu a bayan mashin domin shine zai kai ta makaranta. Ita kuwa Bilkisu ta ci gaba da jiran Aliyu ya ƙarasa wayar tasa domin shine zai kai ta makarantar da za ta fara TP. Kabir irin mutanen nan ne masu ƙwaya-ƙwaya, ba shi da sanya akan duk abin da ya sa a gaba. Zai yi aiki tuƙuru wajen ganin ya yi nasara akan abin da ya sa gaba. Wannan dalilin nasa da kuma Hajiya kaka ya sanya a cikin wata ɗaya da haɗuwarsa da Bilkisu har magana ta yi ƙarfi, domin magana ta kankama har kayan na gani ina so an kawo gidan su Bilkisu. Bayan bincike da aka gudanar, an shaida masa matsalar Bilkisu, ya kuma ce ya amince, ya kuma je ya gani. Dalili kenan da ya sanya aka tsaye da magana, aka kuma tsayar da bikinsu bayan wata ɗaya idan Bilkisu ta kammala makaranta. Bikin ya kasance watanni 7 masu zuwa kenan. Bilkisu dai ba kuka kuma ba guda, domin har ya zuwa wannan lokaci bata san ko tana son ankulke ba ko kuma a'a. Abu ɗaya ne ya sanya ta amincewa ankulke, shine yadda ankulke ɗin ya tafi da hankalin kowa a gidansu. Bayan haka kuma da binciken da aka gudanar, gaba ɗaya an tabbatar da cewa ankulke ba shi da wata makusa. A zahiri ma ankulke mutum ne mai dattako da gayu da kuma riƙon addini. Yana da ilimi gaba ɗaya biyu, na addini da kuma na boko, sannan kuma yana aiki da su. Akwai ɗabi'unsa da dama waɗanda suka bambanta da na jebi, waɗanda sun cancanci a so shi saboda su. Yana da yawan kyauta fiye da jebi. Bai damu da kana so ko baka so ba, shi kawai da abu ya yi masa kyau zai siya. Shi yasa a ƙasa da wata ɗaya, Sanatu da Bilal ba ƙaramin kyautuka suka samu daga hannunsa ba. Kuɗin matan da ya samu akawun namba ɗin Bilkisu. A duk lokacin da ya samu sarari kawai zai sa mata kuɗi. Mama dai ta kasance 'yar amshin shata ce a harkokin Bilkisu, don haka babu abin da take cewa ido ne kawai nata. Hatta kayan sa rana ma ɗakin Hajiya kaka aka kai. A ɗakin Hajiya kaka aka ajiye kayan sa rana, ita dai mama ido ne nata. Ranar Juma'a gidan mama a cike yake kamar yadda gidan alƙali ma yake a cike saboda hidimar ɗaurin auren Aliyu da ake yi. Da misalin ƙarfe 12:45 na yamma, Bilkisu ta shigo gidan a matuƙar gajiye, ciwon kai da kuma ciwon mara kaɗan-kaɗan. Tana shigowa ɗakin Hajiya kaka ta nufa saboda ta san nan ne babu mutane. Hajiya kaka zaune take ta ci kwalliyarta sanye da hijabi, hannunta riƙe da casbaha. Wai masallacin Juma'a za ta je. Shigowar Bilkisu ne ya dakatar da ita daga musmus ɗin da take da bakinta. Lafiya, za ki zo ki mimmiƙe min akan kujera kamar gawar sababi? Kujeru ne dai ko wata 2 ba su haɗa ba, gaba ɗaya sun bi sun zazzage. Na ce a mayar da ni gidana an ƙi. Bilkisu dai bata ce ƙala ba, illa hannu da ta sanya haɗa da dafe kanta. Wai lafiya kike? Hajiya kaka ta tambayar cike da ƙosawa. Kaina ne ki. Ina masu kallon shirye-shiryenmu irin na zamani, nishadantarwa da kuma wato wa'azantarwa da abubuwan da suka yi kama da daidai da zamani. Ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu. Sannan ku yi mana subscribing sai ku danna mana ƙararrawa. Danna ƙararrawar ita ta ci gaba da sanar da ku lokutan da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa. Sannan ku biyo mu don ganin wannan series mu mai nisan zango mai takin suna kai waye.
za ku same shi a cikin tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai ɗauke da saddabaru waye. Hai! Don kallon wannan series ɗinmu mai nisan zango mai taken suna kai waye. Amma dai za ku ga yanda ake goya ne. Sai kin goya ne. Ina son goyo. Ina son goyo. To jama'a, duka kuma anan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu da su danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Idan kuma kai sabon zuwa ne ka taɓa mana subscribe akan tashar mu Algaita Media sannan ka taɓa mana lakin ka share. Hakan shine zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da wannan labari. Sannan kuma ka aje mana comment a ƙarƙashin sashen tsokaci. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.